sanarwar da majalisar sojoji domin ceton ƙasa ta fitar tana ɗauke da wani bayani na buɗe wani asusun tallafi domin gudanar da wasu ayyukan ci gaban ƙasa duba da irin halin da ƙasa ta tsinci kanta na rufe iyakoki da kuma wasu bankuna tun bayan juyin mulkin da ya gabata a ranar 26 ga watan Juli, abin da ya janyo tangarɗa a wajen shige da ficen kuɗaɗe a cikin ƙasar. Hukumar ta majalisar sojoji domin ceton ƙasa ta ce ta yi amfani da wata ayar doka ne da ke cikin dokokin kasafin kuɗin ƙasa domin bunƙasa da kuma ƙara taimakawa jami'an tsaron ƙasar na wajen yaƙi da 'yan ta'adda domin tabbatar da tsaro a cikin ƙasar da kuma ɗaukar nauyi da taimakawa waɗanda suka bar muhallinsu saboda dalilai na tsaro don ƙara dawo da su a cikin muhallan nasu da kuma ɗaukar nauyin wajen tattara da kyautata rayuwar al'umma ta yau da kullum. Don haka hukumar ta majalisar sojoji domin ceton ƙasa CNSP ke buƙatar goyon bayan al'umma wajen ba su haɗin kai domin cire wasu 'yan kuɗaɗe a guraren buƙatunsu na yau da kullum. Hukumar ta ce za a dinga cire wasu 'yan kuɗaɗe ne wajen abin da ya shafi man fetur da kuma wajen hukumar mai kula da kafafen sadarwa wato RCEP. Za a dinga cire $2 ne kacal a bisa kowane tikitin balaguro na motoci. Za a kuma cire jaka guda ne kacal a bisa kowane tikitin balaguro na jiragen sama. Za a kuma cire $2 ne a kowane lodin kati da ka yi a cikin salularka, amma na kira ne ko kuma na shiga yanar gizo, amma fa kuma sai tare da amincewarka. Za a cire kashi 10% cikin kowane kwana a hotel. Kana kuma wannan taimakon kofa tana buɗe ga kowane amma ma'aikatan gwamnati ne da kuma ma'aikatu masu zaman kansu da manyan 'yan kasuwa da 'yan kwangila da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Zance ne dai na ci gaban ƙasa, hakan kuma har ma 'yan ƙasashen waje. Hukumar kuma ta sake kawo haske bisa ga abin da ya shafi 'yan kuɗaɗen da za a cire a sha'anin man fetur, inda ta ce hakan ba yana nufin za a ƙara kuɗin man fetur kin bane ba. Saboda hakan ne majalisar sojoji domin ceton ƙasa ta CNSP ta girka wani kwamitin da zai jagoranci tattara kuɗaɗen tare da sa irin majalisar sojoji domin ceton ƙasa. Don haka magatakarda na majalisar sojojin domin ceton ƙasa ya ba da izinin aiki cikin tsanaki domin sanin ta ina kuɗaɗen suka shigo da kuma sanin ta wace hanya aka kashe kuɗaɗen.